My lodi. Lodi. Yau ba fusace nake. Ni ma haka. Zan iya aikata komai duk wani abu da ka san ana yi zan yi. Kai ni ba fyaɗe ne kawai ba zan ba. Fyaɗe ne kawai ba zan ba ne. Fyaɗe. Shi ma saboda an sa doka ne kake. Yawwa hukuncin kisa. Kai yanzu laifukan da kai nawa ne suka fi fyaɗe din? Ƙarya kake. Wallahi tallahi banda haram kawai haram na ci. Yan sace-sacen da kake yi. Burjik. Ka danne hakkin al'umma. Hai amma ni da gwamnati ce da ayyur. Illa fado. Mai ma ba zai ci ni ba wallahi. Eh na ka take. Haka zaki. Haka kike ke da ka ta. Mubda. Wai Allah. Me haka? Ai tsaya zaki ki fahimci yawa ne suke magana. Ki san su waye suka tsaya gaban ki. Za su sha gaban ki cikin mutunci. Ki san su wane ne kuma mu me muka zo gwamnati mu su. Kina wuce zan kwarfi. Na rimbabe ki wallahi. Wallahi kina wuce zan kwarfi. Na rimbabe. Kina wuce zan bi ki a gudan ebe miki kafa. My lodi. Baiwar Allah. Rabano. Wait. Me na muku? Yawwa. Dole ki tsaya ki ji mu ne shugaban kasa i wakilta mu ko tinkiya naga tana yawo a titi in bi ta in danne ta in karbi rabano. Bare mutum. In tsalle yanzu kwarfe ki ba wani abu ne ba. Ni yanzu a zuwa taran muna koka kin kada ni ko na kada ki ba wani abu kunya bane ne. Alquran mutunci zane. Dan haka ya zama wajibi ki tsaya ki saurari abin da muke gaya miki domin ki gane menene ma abin da muke so ki gane. Na farko ya sunanki yar ina ce kiya ina aka haife ki na farko kenan sannan kin cika fari da yawa kuma kina yawan fara'a wanda bai cancanta a ce maza suna ganin fara'a ki ba domin zaki iya sa wani je gida ya saki matarsa kware kuwa bi kenan sannan kin riko waya mai kwari a hannunki mu ba mu da waya mai kwari wannan kamfani ne kina so ki hada rigima tsakanin mu da sauran al'umma kenan sannan kin zuba abin hannu sannan ku zo za ku yi fada da kawaki ki murza mata a fuska ya ga mata fuska yes ehe Malam. Muna magana kina gyaran murya. Wa'azi zaki mana? Ka hautin ni mana. Ka hautin hanya zaka bani wuce. An ki a baki hanyar. An ki a baki hanyar. Who are you by the way? I'm secretary. Ka ga mata mata da kai. Ina ga miki wannan zance. Yanzu tsaya. Me ne ma yasa kuka tsaya da mun tare ki ne zamu karbi rabanu. Ku ne ai rabanu. Saboda irin ki yanzu ke a iya ganin da muka yi miki mun san kin yaudari maza sun fi ɗari. Ta ki aure. Kuma nawa kika ki aure kin kina ta yawo kina bargaza ya titi. Ko ki aure ko mu aure ki dole. Alquran yanzu nan. A sa sadakin ki ko 2000 ne. A duniya an kana rayuwa kaga mutane kala. Kwarai kuwa. Nan katin kika mai da mu? Rabu da ita. You can watch me cartoon a cartoon? I will definitely we watching rabano officers. Ku ne ai rabanu. Amma matse idan ban kwabe na da keke ba dan iska ne ni. Idan ban kwabe ni dukan yan dambo da ke ba shege ne ni. Kai ki kisa. Ko za ki ga kai mata tare ta da Allah kan mu zauna kai mata tare ta. Baiwar Allah a Sudan. Ke yanzu a Sudan kin san yanda ake kifi banda? Haka za a yi bandar ki a shanya ki a aji. Mayu ne? Saboda kin keta hakkin gwamnati. Sannan kin ce gwamnati tana matsarki. Dama baki sa a ranki cewar kullum gwamnati tana kusa da ke ba? Gwamnati ita ce belet din kugun kowa. Yanda kuke sa jigida maza su saka belet, haka gwamnati ta zama a jikin kowa. Dole ne akwai gwamnati a jikin kowanne dan adam da yake rayuwa. Yes. Kaga. Aikin revenue. Yes. Kaga akwai masu mota. Akwai masu mashin. Akwai masu sau. Akwai masu shaguna. Amma ba wai haka kawai mutum yana tafiya a hanya. Ki fa laifi kike karanta. Laifi ne wannan. Wannan babu da kai. Daidai yake da ki samu miciji ki kama shi ki take masa dela ki ce za ki zare shi. Haka muke ji a zuciyarmu saboda mu gwamnati ba ma son wani mutum illegal a hanya izo ya rinka cewa zai karanta mana doka. Who are you? Yaushe kika san doka? Yaushe aka haife ki? In fact ma waye dauke ku aiki? Gwamnatin kasa da kasa. In biki santa ba, I will presently Nigerian people. Yes. Okay. Na fahimta me kuke so ku ce mu. Yeah. Yanzu na fahimta. Ina ma laifin ku tare ni ku ce a yan mata ji mana ya aka yi. Lafiya kalau magana ce ta soyayya. Shikenan sai in fahimci inda maganar ku ta dosa. Amma ku dinga min wani kwana ku ce yan rabano an yi kaza an yi kaza. Ya ta gane lissafin wallahi. Rani ta gane lissafin. Ai da tunikin zo da wannan zance da bamu kawo haka dake ba. Tun yaushe. Wallahi ba da bamu kawo haka dake ba. To shikenan. Yanzu wane ne saurayin? Anami hadha wahid isnaini.
kin mun girma aure ni da nake san yar safa a kin mun gundume miya ina zan kai zuciyar ka da mace take da kuma zuciyar ka da mace take murris zuciyar ka ta mutuwar kifin yara a hanna shake shi mutu kuma ka matse ta tun da take cewa ka matse ta warka ce a ton ba uwata ba ce za ta zama tako yali na ce zufa to ka san ba zan yi komai akan ta wallahi ha yanzu ya ake ciki maganar da ake ni kaina tunda naga kin taho haka naji a raina ba wani abu da ya rage in ba san dan haka lallai zan iya yin komai yana da cuta ban gane yana da cuta rubutu nake yi kuma sai ka rinka rubutu kana warware wani sirrin ha sai ka rinka rubutu kana warware wani sirrin kinga dunguleren baki alƙura dunguleren baki amma ai akwai wadatar zuci ko ina da baki kuma ina da wadatar zuci yan nake kuma ran nake to yanzu kin gane ya sa mu daidaita madalla zan je ku sanadin aikin sa ya taba zuwa da wanau ya taba samun hauka ko yanzu na kwabe miki hularsa nan zaki ga wata kuna kwabde diya ya taba koda Allah sarki wallahi kaji hatta tausaya ma in dai mace za ta kahe ka ta dauko layin mu kahe ka aka zaga tana ta tausaya ma ku shiga daki ma ku shiga daki me mun shiga daki sulhunta aure ai sai da to ina ruwanka kai ka taba auren nan ne ni na ga ina da auren nan kai yanzu zaka yi to auren bariki kuma abin albari ne ku za dubo ne fa a hirji kai wannan aure ne baka yi ba ku ne ƴan rabano yanzu gidanku zaki kwatanta mu sai dai in baka lambar waya na Allah ya ji kanka ya fi mutunci Allah ya ji kanka ni kaina na fi son lambar waya gashi samu sa da kanki kin san saboda ya'yan baki kar i gani sa ki ban aboyi ina da cuta lallai ƴan rabano littafin ita ka take yawwa ita ce mai wani ɗin ƙarfi sai ku da ta sau yana da cuta cutar uwar kawai to ni magana ta nake ina rubuta wani abu ne to gashi a hau mashin ki dau dirab sai kadai dan Allah ta ci bari wani i gane minki a ringa yi ana test sallallahu alaihi wasallam wai kai dan Allah me yasa duk lokacin da zan samu soyayya sai ka mu sababtet education shi sababtet education abin da yasa bature ika shi kana yi mun zagon kasa wallahi ai akwai wani abu da bature yake cewa kwalan buti kwatan ne mun kai na yi tsalle zan tsallaka kwata sai a kwarfe to ƙarya kake wallahi kama da zuwa na mare wallahi sai na rama wallahi na mare wallahi sai na ja mata na mare hudu billahi da na ja Allah sai na ja mata an saka maka mara kai bayani ba an Allah wuce mu je mu take mu kana da biyar shege baka sani ba shege ne wato ki yi hakuri kin ga mu zo da wuri ba ko ku ne ƴan rabano wato abin da ya faru mun yi mitin da shugaban kasa muka yi mitin da gwamnoni muka ziyarci 'yan majalisu muka ziyarci duk wani madafin iko na gwamnati sannan mun yi taro a United Nations mun yi a UNICEF mun yi a Latin America mun yi a HIV ka ga mun yi a HIV kuma da zikir Cristiano Ronaldo kwadan waya rabano ita lalle na zo Italy saboda corona baro ta damu ta dame su yan bal kuma ni kadai zan iya zuwa karɓi rabano a hannun kulora baro ta wuce wato abin da yake faruwa ki yi haƙuri ga ni yanzu na zo ƴan rabano kawai dai ka faɗa min gaskiya ba wai dalilin da ya hana ka zuwa ba kenan kawai ka faɗa min cewa ba ka so wai zai ce ba saki yanzu wa zai ka kauda iya kauda kamar hakan wa ga kurege kamar wannan kuregen kai ki tambayi wannan ban Allah kullum ban da aiki da in na kwanta bacci nin kwahi na ma sunan ki ke na ga miki gaskiya kuma ka faɗi dai abin da yake na rantsa da girma in dai gaskiya ke so abin da yake dai ka faɗa in ga miki gaskiya ka je faɗa mata abin da na faɗa ko wallahi alazim ka faɗa mata abin da ni na faɗa ko kuma haka yake haka ma wato ki ƙara kwantar da hankalinki ina mutukar kaunar ki ni fa zan iya rigima da jatima ta akan ki wallahi ban gane dan kai ba ka gane kalaman soyayya su kalaman soyayya ana faɗar sa hankali majnun ni ne majnun din yanzu gaskiya zan iya kauɗe kanwar jatima ta da mari akan ki har jatima ta ka zaka yi mari ka ba kuma shi ne to yanzu duk a cikin yan matanka ka lissafa min waka fuso ke ni fa baki dinga miki ainihin iyali na ma alitin zan iya sakin ta akan kwarai kuwa idan nan ba sakin ta ba na rubuta kan na rike shi ya kwabe daga hihe ga jere wando
suka rungumi koka da iyalina duk kwabda ta da ƙasa ya sake kwabda ta da ƙasa ta zare kai ta daga sama haka na rike na hana rigimar ta faru kware kuwa abokina ne haka yake sai isa TV a gidana bana nan kware kuwa wannan abokina ne Yanzu idan ni da kai muka yi aure haka ne za ni ma haka na auri wannan zaka shiga mun gida ne an iyakacin ka bakin kofa mu tsaya nan a gaisa ko kai wannan din mutane hauka ake Allah ne iko. To, baby? In tambaye ka. na jinki Ka taba zuwa club? kulab din ban lamba tara ne ni na ci ban tafi 100 da ka haka nan kauda ta da A'a, ba wannan nake nufi ba. Club na rawa wanda ake zuwa mace da namiji a sa kaya kanana. group dance kenan Yawwa, ashe ka gane. inda ake rawa Ka taba zuwa? a ban taba zuwa ba Allah. tsakani da Allah kuma ni na ma yi tunanin menene ma yasa har na kure yarinta na kure kuruciya ta ban je na ziyarci kulab wannan gaskiya ne ai dole ma sai na leka duk kulab na ga gudun me laifi ake a duniya ba inda mu je ba wallahi ko To bari. An jima da daddare zan shirya. Sai ka shirya sai mu tafi tare. Amma ina fata kana da irin kayan da ake so. a haka ba yanzu a haka rigar sa ba daya wannan rigar ita ce duk duniya Yanzu a haka za mu tafi? to nan sirili za ka yi mu Da wannan kaya? Allah ya kiyaye. Gaskiya ba za ni da kai ba. Tunda ni ma idan na tashi haka zan sa wanda iyana. Ni ma- Amma dole sai na shiga kasuwa na sai. wannan ba matsala bane Kuma kuɗin gaba ɗaya ba za su wuce like 15,000. me za a bata me za a bata kuɗi zan baka my lady ina ruwanka ina ruwanka ina ruwanka jiya kai mun fito na fito ni da kai muka yi uwarka ubanka da kai my lady kace lallai an raba kuka ne kai my lady ah wai ina ruwanka ne kai ana shiga shanin soyayya ne na raba ka da kallafa na ni kuma ina kyallata haihu Kai, ko wannan wani irin mutum ne? wannan dan sama Wannan jannatin kuwa bala'i bala'i ne Yalla bano. kudin na ne babanki ne uban wai an ya wanda sannu ba sannu ba waɗannan suwaye Rabano. ban gane kake wani shi ne man auto ko ana ɗin ma za a karfa mana asiri to ca nake za a ɗaga ne ne amma Allah saka da ka lafiya baba ba matsala a sai kaza a sai kaza a sai kaza baba a sai kaza a baba ko wallahi ba wani abu ba komai mun yabe maka baba mun yabe ba an yafe uwarka wallahi an yafe uwarka an yafe uwarka wallahi kuma sai da aka so gangara aka zo iya kudi na kenan ai shi mutum wannan uban naki ba uban arziki wannan ba a to nawa muka karba ne ba 1,000 bace Kai yan rabano. ina da karba mun dan Allah ka bata 10,000 ina to dakin uwarka nawa kana wannan baban nan Mahaifin nawa ne ba mutum a to ke din mutum ne ke din ba iska bace kaga ba iska ni na da ba su ba so ta tura Kaga, uwarka to tsaya. Yanzu baby, tun da dai wancan sun riga sun tafi baba ya karba yana da bukatar su. Ko za ka mantar su. Rabano. na ɗauke ka da zai tura miki na ɗauke ka da mali wallahi na ta tura ka da Kaga, tun da na gano kai baka da mutunci ko? Ka kama hanya ka Dan yi wuce. ba ya ba kuɗi na Yalla bano. Wai zai baka kuɗin? wallahi kon kobe mu da Ka ku ba? Kaga, janyi wannan ma kuɗi na wallahi Allah sai an biya ni ran da muka ake 1,000 me yasa baka ce a maimar ba to ai ban sani ba ko na san baban ta ne ni na san baban ta ta dama kasuwa ai wuka fawa ce wayo Allah na hauka ce kaga ki turo maka ne wayo a tura uwar